Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan sabon bidiyo. Sunana Muhammad Lawan kamar yadda kuka sani. Za ku ga kan ne na yi kwana biyu kusan da yawa ma ban yi bidiyo ba, yanayi ne na ayyuka. Insha Allah a bidiyon mu na yau zan gaya ma dukkan waɗansu hanyar da yake sa ake satan kuɗi a akawun na mutum. Za ka ga bai sani ba kuma ba zai ga ciran kuɗin ba, sai dai ya ga in an kuɗin an cire. Insha Allahu zan nuna muku dukkan hanyar da ake wannan. Da Allah kafin na nuna akwai inda aka rubuta subscribe, kada ka manta ka danna min subscribe, ka danna min ƙarar sanarwa saboda zaran na saki bidiyo za a sanar da kai. Abubuwan da yake sa ake mutane hacking na account nasu ba za ka gani cewa ba za ka san cewa an yi hacking na account naka ba, sai daga baya in ka zo ka sa kuɗi sai ka zo ga an cire ma kuɗi. To me yake kawo haka? Yanzu a duniya tana amfani da waɗansu abubuwa da ake cewa na corona virus, sai a zo ana cika waɗansu tallafe-tallafe da sauransu. To haka yake kawowa ake ɗaukar dukkan waɗansu bayanan mutane a zo ana cire kuɗi ta account nasu. Wani zai ce to ta yaya za a cire kuɗi ta account na da bayanai na? To abubuwan da ya kamata a ce kun sani, ba kowane platform ba ne ake cika a ce za a ba su tallafi a ba su. Waɗansu scammers ne suke haɗa tallafi sabida su samu dukkan waɗansu bayanai. Daman su masu satan kuɗi bayani suke nema, in dai sun samu bayanin da ya inganta to shi kenan kai kuma za su ma abin da suka ga dama. Abu na farko da yake kawowa ake satan kuɗi a account na mutum, ba za ka ga an cire kuɗi a account naka ba, sai dai in ka sa sai dai ka ga an cire kuɗi. To wane irin abu suke yi? To abin da farko suke yi za su haɗa waje masu cike-cike, za a ce za a je a cika wani corona ko kuma makamancin haka da sauransu. Sai kai kuma lokacin da ka je sawa za a tambaya ka sa BVN naka da dukkan waɗansu bayananka wanda ka buɗe banki. A wannan lokacin za ka sa sunanka, za ka sa sunan baba da dukkan waɗansu bayananka yadda ka buɗe banki. Bancin ka riga ka ba su waɗannan bayanan, su kuma sun je sun duba waɗannan bayanan, abin da za su yi shi ne farko za su je su ƙara creating wani account da wannan BVN da wannan dukkan waɗansu bayanan naka. Wannan bayanan naka za su riga su ajiye shi a safe, wadda koyaushe wannan bayanan yana nan. Bancin sun riga sun buɗe account da wannan BVN ɗin da wannan bayanan, abin da za su yi shi ne account da suke buɗewa suna buɗe wallet account ne, wanda ko da sun yi wannan abin sun sata kuɗin mutum ba yadda za a yi a wannan nashi. To ya za su yi su sata kuɗin naka? Bancin sun riga sun buɗe wallet account da wannan BVN naka da komai, to akwai wani abin da ake magana wanda za ka ga suna yin requesting na loan. To ya suke yin requesting na loan? Na loan za su je su yi requesting da wannan sabon account ɗin da suka buɗe, sabida wannan account ɗin yana wajensu. Su ne suke da ƙarfi ta wajen wannan account ɗin, su za su iya transfer sabida ba kai ka buɗe ba ko ba ka san an buɗe ba. To abubuwan da suke yi sai su je su yi requesting na loan. Lokacin da suka tashi requesting na loan, su kuma masu cin loan dole ne sai ka sa BVN da dukkan waɗansu bayananka da shekarun da ka buɗe BVN naka da komai da komai, wanda hakan zai ba su damar su tabbatar da cewa kai ne. To ka ga kai tun lokacin da aka ce abin corona ka riga ka ba su waɗannan bayanan da waɗannan BVN ɗin, shi ne suke samun dama su buɗe account sai su samu su zo su ciccika wannan loan ɗin. Bancin sun cika sun sa dukkan waɗansu address naka, sai su ba su daman su ci wannan loan. Suna cin wannan loan ɗin, su kuma wannan loan ɗin za a tura musu ta wannan account ɗin da suka buɗe ɗin nan, ta account sabo da suka buɗe. Ka ga kai wannan account ɗin baya wajenka, da wani layi ne gaba ɗaya aka je aka buɗe account ɗin sabida wallet account ne, an tabbatar da cewa shi ɗin ma naka ne. To ta wannan daman za su samu sai sun riga sun tura wannan kuɗin, su kuma wannan kuɗin sai su tura zuwa account nasu. Bancin sun tura kuɗin zuwa account nasu, kai kuma kowane lokaci in dai ka riga ka sa kuɗi za a iya yin auto debiting naka. To haka yake kawowa waɗannan matsalolin, za ka ga wani in ya sa kuɗi sai ya zo ya ga ba kuɗi a account nashi. Haka ana iya samun waɗannan problem ɗin. Ya kamata 'yan uwa ku kiyaye da dukkan waɗansu cika waɗansu abubuwa, ba kowane abu bane ake cika ka ce za ka ba da bayananka. Sabida yanzu in kana ba da bayananka yau gobe ba ka san me Allah zai zama da kai ba. Sai ka zo ka zama shahararren ɗan kasuwa ko kuma wani abu a duniya, sai ka zo ga ba ka da kwanciyar hankali. Ya kamata a ce muna duba dukkan waɗansu abubuwan da ya kamata mu cika da waɗansu abubuwan da bai kamata mu cika ba. Kasancewa kowa ya sani yana ganin irin abubuwa na ƙarya ana cewa na cika da saura, ba kowanne ba ne gaskiya. Kai da kanka in dai mai tunani ne ka san abin da in ka gani cewa gaskiya ne. To ya kamata a ce mu gane mu tokare kanmu da waɗannan mutanen. To a nan ne ƙarshen bidiyon, abin da na yi kuskure ku gafarce ni.
Kada ku manta ku danna mun subscribe sabida samun sabbin bidiyo na zarar na saki. A gode.